wannan jirgin ruwa ne, ga ruwa dai iya nisansa sai dai Allah. Yanzu aka muna cikin jirgin ruwa, a jikinsa akai nake ɗaukan wannan hoto ko kuma in ce bidiyo. Wannan gari na Kebbi State, wato yauri mai ɗimbin tarihi. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, nan cikin wannan jirgi ne, shi ma wato ba ƙaramin jirgi ba ne na ruwa. Gashi nan aƙalla ga kujeru nan hagu da dama. Gashi nan dai jirgin shi ma wannan ya ɗan kwana biyu bai tashi ba. Wanda sauran kuma ragowar wanda ba mu same su a wajen ba. Sannan akwai kuma na wanda mutanenmu suka haɗa shi wani katako mai inji. A haka in kun duba akan iya hango su gasu can a nesa. Su ma sukan iya ɗiban fasinja zuwa wani waje ko wani state ɗin. Ga su nan a ɗebi kaya sannan kuma a ɗebi mutane. To haka dai wannan abu yake.